na rantse da Allah ni ba wata wacce nake so in ba Aisha ba. Ni na san wata Bintu? Wallahi akan maganar wannan wasiyar, maganar auren Bintu, in baka mai da hankali ba ni da kai muna iya raba hanya. Yanzu mu saboda ko Bintun ne kike cewa ba ke ba ni? Kwarai da gaske. Ka yadda da magana Hajja'iya kawai ka auri Bintu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati. Allah ka shiga lamarina ya Allah. Me zai hana shi ɗaukar wayata? To ko dai faɗan da na yi mishi ne jiya ya fushi ya bar gidan nan. O dama je kin mai faɗa ne? Na mai faɗa. Ha ba Hajja'iya mutum kamar yaya? Ya. Yayi wallahi da ka fita baka ci abinci ba ka ga yanda na shiga damuwa. Ki dala da ka tada Allah. Kamar ya ban ci abinci ba kamar ya. Wallahi wani bacci nake mai dan karan daɗi ai. Kai kenan da ka samu halin da za ka yi bacci mai daɗi ko mara daɗi. Wato Hajiya iya ta ɗau zafi. Dan bana tunanin Hajiya iya za ta sauko. Ta ɗau zafi sosai da akwai matsala. Me yake faruwa ne? Kaga kuwa bai kamata a ce mun bujire wa umarninsu ba. Jamilu, me kake nufi? Abin da nake so da kai, ka bi abin da iyayenka suke so. Ba zan iya ba Jamilu. Idan na ce zan ci gaba da yi musu biyayya, gangar jikina ce kaɗai za ta ci gaba da yi musu. Amma ba zuciyata ba. Gashi babu tunani ne da ke kawai ni ka bari. Kaga yanzu ina za ka je? A'a, zan je in ci gaba da jaddada musu cewa ni Aisha nake so ba Bintu ba. Domin idan suka ci gaba da cewa sai na auri Bintu ba Aisha ba, wallahi wannan shine karo na farko da zan bijirewa abin da suka zo da shi.